Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yawan barkamu da raka barkamu sake sada ku a cikin darasin da muke gabatar da koyon larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu shiga sabon littafi na koyon larabci. Yayin da muka gama wancan littafin namu na Al-Jadid fi Taqadib wa Ta'bil Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya juz'i na farko da juz'i na biyu. Dole bai samu katin ba zai iya duba profile ɗin nan namu na TikTok ko kuma ya je in ya duba saman profile ɗinmu na TikTok zai ga link na tashar YouTube sai danna ya ji can in ya je zai ba shi dama ya downloading completely karatukan. Yau za mu yi sabon littafi kamar yadda muka faɗa a darasin ƙarshe da muka yi littafin Al-Jadid fi Taqadib wa Ta'bil Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya. Mun ce za mu faɗa za mu ba 'yan uwa dama su zaɓi littafin da ya kamata mu sa bayan wancan littafin na magana larabci. So Allah ya ba mu iko mun yi magana da wasu 'yan uwa sun ce durusun lugha suke so. Kuma insha Allah subhanahu ta'ala za mu fara durusun lugha na ɗaya wanda akwai littafi na biyu akwai na ukunsa. Kuma duk wanda ya iya wannan littafin to tabbas ya iya larabci, zai iya muhadasa da larabci, zai iya tattaunawa da larabci. Dan malam ya kawo abubuwa muhimmai a cikin littafin nan. Shi Dr. Abdulrahim ya kawo abubuwan da suka dace yanda ake koyon larabci step by step, ma'ana hankula a hankula, sannu by sannu za ka iya larabci. Matuƙar ka bi mu muka ci gaba da gabatar da kai darasan nan da kai insha Allah subhanahu ta'ala. Yan uwa ku ci gaba da mana comment, sharing, liking, following domin ƙarfafa mana gwiwa. Allah ya ba mu ikon iya larabci, kuma Allah ya ba mu ikon bibiyar daruskan, kuma Allah ya ba mu ikon comment da sharing da following domin amfanin 'yan uwanmu baki ɗaya. Malam ya fara da cewa a darasin awwal, darasi na ɗaya, haza. Aka ce haza wannan kenan. Za ka ce haza wannan this kenan da larabci. This kaza. To malam sai ce haza baitun wannan gida ne. Haza baitun wannan gida ne. Haza masjidun wannan masallaci ne. Haza babun wannan kofa ne. Amma mun kofa mace ce a Hausa za ce wannan kofa ce. Haza kitabun wannan littafi ne. Haza qalamun wannan alƙalami ne. Haza miftahun wannan mabuɗi ne. Haza maktabun wannan tebur ne. Haza sarirun wannan gado ne. Haza kursiyun wannan kujera ce. Haza baitun wannan gida ne. Sai in kana so ka ce shin za ka ce a, wannan hamza kenan. Shin tana matsayin a. Sai ce a haza baitun, shin wannan gida ne? Wannan kenan. Sai ce na'am haza baitun, wannan gida ne. Sai malam ce ma haza, menene wannan? Sai haza qamisun wannan riga ce. Wannan riga ce, mace ce riga a Hausa amma a larabci namiji ne. Wannan riga ne za su ce su da larabci. Sai ce a haza sarirun, shin wannan gado ne wannan ɗin nan? Sai ce la haza kursiyun, a'a wannan kujera ce. Sai ce a haza miftahun, shin wannan mabuɗi ne? Sai malam ce la haza qalamun, a'a wannan alƙalami ne. Sai ce ma haza, menene wannan? Wannan ɗin nan. Sai ce haza najamun, wannan tauraro ne. Insha Allah subhanahu ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.